To ai yaron ba mai mazaunin nan bane, kai kuma yarinyar ka fa. To ita mace ce kuma ina ne za ta je? Ai na zata tana wani kasuwancin ne. Allah wallahi ga tana ma tana zuwa. Yarinyar ta yi? Ai ta haɗu ba magana ma. To ke nake tambaya, ke ce zaki aure ta ko kuma me? Kai da kai nake. Tambaya kai ke. Gaskiya ta yi matuƙar haɗu. To ai ba wai ta yi din ba. Kamata ya ku je kuɗin tattauna ko? To shikenan. A dan dakata tukunna. A'a. Wannan waye to? Dana ne wato yayinta. Oh. To ai na ga ita ce za ta yi auren, ba kai ne za ka yi auren ba. Gaskiya ka faɗa, amma ba haka bane. Kamar ya? Yadda da ni ne ba kai ba ko kuma menene? To mun tabbatar da cewa kai dan wanta ne. To amma su biye kamata su tattauna. Ina son faɗi wani abu. Faɗi mana. Yayana shine komai na, shine zai yi magana da shi. Ah, ta shiga ji. Menene sunanka? Sunana Mahesh. Ina kake da zama? Gabaɗaya rayuwata na fin ta Amerika saboda a can nake aiki. Sunan mahaifiyarka? Durga Devi. A wata shekara aka haife ka? An haife ni 1980. Sunan mahaifinka? Fulshwatam. Mahaifiyarka fa? To ai ka tambayena a baya kuma ai na gaya maka shi. Budurwa fa? An banda ita. Menene sunan babban kabaka wadda kake ji da ita? Anusha. Me yasa kake santa? Saboda tana da matuƙar ƙoƙari ne a makaranta. Shikenan kanwata. Kina jin irin maganganun da muka yi da shi? Yanke shawara ya rage naki. Bai boye mun komai ba gashi ya faɗa mun gaskiya. Na farko ka ce kai ba mazaunin garin India bane ba ko ba haka bane? Kenan zaka tafi da ita ƙasar America. Hakan ba matsala bane ba. Fuskantar juna kawai za ku. Oho. Na manta da abu guda ɗaya. Da ita da kawata ka wace ta fi wata kyau? Ai ko sanilan ba ta nuna mata kyau ba. Me kake nufi? Ka santa sosai kenan. Ah ina wallahi ba haka nake nufi ba. Sai ku tattauna yi. To shikenan. In faɗa ma wani abu? Faɗi mana. Ina fata ka fahimci komai da yayana faɗa maka. Shi din da kake gani shine rayuwata. Ai gaskiya yanki ya burge ni saboda yana da matuƙar kula kan kanwarsa. Shikenan sai mu koma waje mu zauna. Dan daga ta mana. Yanzu ne zaka sa ta nesa da danginta da kuma ƴan uwanta. Ina roƙon ka kada ka karya mata zuciya domin ta kasance mai rauni. Ka kula da ita. Sai dai ka sani duk abin da ya biyo baya kan magana a wurin ku zaka iya sanar da ni. Ni kuma zan dau hukunci. Ba kai nake nufi ba, akan ta nake magana. To mu je mana. Baba, to ya maganar sadaki kuma? Me kuka tattauna? Ka bi komai a hankali mana, zaka ji. Kin san dai ko menene ba zai gagara ba. Nawa ne suka ce suna bukata? Wai 200,000 ne sadaki. 200,000? Eh, to ina ne nake da damar tara sai. Kin ta da hankali. Ba bin tsorata bane. Me zai ana koya ba su? To ta yaya samu wannan kuɗi a ba su? Mama, ki shiru mana. Ban zan yi aure. Dole ne fa bada. Dan sun ansa da yawa, mu ma sai mu ansa da yawa. Ai, abu ne da komai sauki. Shi baba ya san da hakan. Baba, rufi 50 zaka bani. Me za kai da ita? Kai ma ka san abin da za a yi da ita mana. Zuwa za a yi addu'a sannan kuma a yi sadaka ko ba haka ba? Yaya, yau madan fara aka yi ne? Ke, ni ba shi shigi ne ba na so. Ki fara saurara mana kafin ki tsoma baki. Ta yaya zaka ce ba ruwana? Abin ne ya tsone min ido. Wato ya tsone miki ido. Zai ana idan za a bani kullum sai ki zo ki tare ki hana a bada. Ka tabbata wata ran sai na hana an baka. Sai kuma me? Baba, kada ka biya wannan yare ni hankalin. Burinta kawai ta haɗa mu rigima. Da ke yanzu kike yi haka? Barkan ki anti. Barkan ki da yata. Kin gama addu'an ne? Eh to, saura dai kadan karasa. Gaskiya yarinya nan ki rike bauta sosai. Na gode anti. To a ci gaba da dagewa. Baba, a kawo min shayi. Anti. Ya okay yata. Mama ce ta ce min in kawo miki wannan. Yawa gashi to. Na gode. Mama, a kawo shayi. Amma za ka kawo min fa. Dana ne, shi ko da yaushe yana kwanci sai dai akai mai komai. Zan sha shayi ne? Na gode anti. Wai ko sai na tashi ne? Yata, ki taso ki kai wa yayanki shayi mana. Mama aiki nake fa. Me kika ce? Yanzu kenan sai ni zan dauka in kai masa? Ke ma kina kwance? Mama, mama na fi faɗa miki aiki nake. Ya taso ya ansa mana. Wannan ma yata ce, kwanan nan ma za a yi bai kwanta. Kin ga tukunyar abincin ta fara kama, ina zuwa kin ji? Mama, jira nake yi fa. Yata, da zaki dan mika mai shayin cin sai in je in dan gyara wa'ancan abubuwan kin ji? Dan mika mai. Kina hawa ɗakin farko zaki ganshi. Shikenan anti. Je mu karbi. Kina hawa ɗakin farko yana jiran ki.
kofi. Ke me faru? Abu aka ban dama in kama. Me kike kawo? Kofin da kace kana bukata mana. Kuma da an yi magana kofi sai ka dauko ki kawo mutane? Ba ni na sa kaina ba. Maman kace tace in kama. Shikenan miko. Wannan dauri haka adda ake gudanarwa ne? Oh, zaki fadan sunan ki? Oh, sai in jima. Ba zaki fada mun ba kenan. Wai zagaye me muke anan? Addu'a zamu yi mana. Kullun aka zaki kare. Dan ka samu na janyo ka, ba fa zuwa kake yi ba. Waye fada miki haka? Idan zuwa kake me yasa da ka zo mu zaka ce mu tafi? Ki da Allah ban wannan zaccen. Mun ta kawai. Ina, mu ci gaba mana. Mu ci gaba nace. Ina kenan? Addu'a da muka zo yi anan gurin? Addu'a domin a dakatar da auren nan. Eh? Eh? Sabon shashen ci ne haka? Me? Kana jin suna neman sadaki 200,000 su so yadan nasu mana. To sai me kenan? Kaga mu tafi abin da ya kawo. Wai na zamu tafi. Mu je na ce maka. Shikenan, shikenan. Ba so yake mu tafi ba. Ki fara yin gaba, ni zan dan kira waya. Na farga na gane ka. Ficewa kake son yi. A shinan. Kai. Ni ba san mai akai na biyo wannan ba kai. Me kake kallo? Wace ce? Yarinya da mama ta ba ta kawo mu kofi, ita ce. Kana so ka ce ita kake kallo ko kuma me? Ban taba ganin ta a gurin nan ba sai yau. Amma kaga duk wani abu da ake yi ta iya shi. Yaya? Mene? Wani abu ne yake dan bani mamaki. To ki faɗa min ko me mana? Kaga ko? Ta rike bauta yadda baka tunani. Haka ya kamata ka koma. Kallifa tana bin kowanne ɗaya bayan ɗaya. Gaban da in ga mace mai juriyar bauta irin wannan na dade. Ita zaka kalla ba ni ba. Kina ganin idan naje zata kula ni kuwa? Haba ka je ka gwada sa'a ka mana. Shikenan baran gwada sa'a ta. Fatan nasara dan uwa. Barkanki dai. Mm? Dan nan baki faɗa min sunanki ba. Shi nake so sani, faɗa min mana. Si Injima. Sunan naki kawai. Ke me kofi? Ko baka bane sunanki? Hamago kawai. Inde ba baki fada mun baka zan ta kiranki. Na'am. Wai ba za ki amsa bane ko me? Ya ta kula mun fa. Mbarka. Ba fa zan fada ma sunana ba. To sai kuma me kenan? Ba zai hana ni bibiye ki ba. Sai in ta kiranki da me kofi. Sunana Fasan. Tuntun da kin fadan da ba shikenan ba. Sunan naki yayi. Adda me yake zuwa yi? Kamar yaya kenan? Ina yin addu'a ne domin in samu cigaba a gurin aiki na. Eh to na sani bai wuce a ce wurin aikin gida bane ko baka ba ko kuma dai a ce aikin makaranta. Wanne yake daga ciki? Aikin banki kike? Wai daga ina kika zo nan wurin? Gurin aiki mana. Oh, na ga inda mama ta da sun fara aiki da ka tambaye su daga ina suke sai su ce ma daga wurin aiki suke. Kullun amsa ɗaya su ta maimaita maka. Haka ne. Amma ba yadda kike tunani ba. Menene gaskiyar? To ko da ma a ce ba hakan ya kasance ba, samarin ki ake faɗa musu haka. Eh to kusan haka ne. Amma bambanci shine ba kowa nake kula ba. Ba tambaye ki ba, kuma ban ce mu zo shafin nan ba. Ko basirar layin ce mu, saboda kwakwalwarki a baya take. Abin da zaki faɗa ina kallon ki zan gane gaskiya. Faɗa min gaskiya, waye ka kinan wurin? Saurayi na mana. Eh to ki dauko da zafi. Ba kake san sani ba? Ina da samari ba ma guda ɗaya ba. Na san shi kake san sani a yanzu ko? Shi yasa nake gaya maka. Ba ki san wani abu guda ɗaya ba. Ko da samarin ki guda nawa ne, ni ba za su damu ba. To me zaka yi? Kafar su kowannen su zai fice. Ban gane ba. Raba ni da su zaka yi? Ina, ki raba kanki da su dai. Na riga na saki fanci ko me nake nufi? Sai ki faɗa mini inda zamu dinga haduwa ko ba haka bane? Ina sauraron ki. Kai, kaga nayi maka kama da masu kula maza ne? Ai ba ni na faɗa ba. Ke ce kika ce min samarin ki suna da yawa. Mun ta kawai faɗa min kin ji? Aha, ba ni da kowa ne. Wace wata irin ƴar daina hankali ce? Sai ki gaba ki baya. Ina sauraron ki. Faɗa min gaskiya. Ba zai yiwu ba. Faɗa min nace. Ba zan faɗa ma ba. Ki bani nace fa. Ba zan bada ba. Aha, barkanki dai ni. Aha. Kai, ni ya kuri fa. Ai, akai ne mai kofi? Huh? Ya kike? Kai. A nan wurin ni ma nake aiki. Neman aiki kika zo yi ne ko me? Kai. Kin yi mamakin gani na? Menene ma ya kawo ka gudun aikin mu? Ke, ta yaya zama wurin aikin ku? Wai kai, wani irin mutum ne kai? Nan ba gida bane, ba kasuwa ba, gudun aiki ne. Ka gane ai. To ai babu ma bambanci. Kai kyale ni ni. Saboda me? Kai, ni fa ku inda zani. Ina kenan? Gudun aiki na mana. Kin ga ko idan kina aiki ina kusa da ke? In zaki fitin da ina. Kai, wani wace irin takura ce haka? Wai na takura miki? Yawa. Ita kuma abin da take so kenan. Ah, barkanki. Ya kika tsaya? Ki ƙara so mana? Dama abu aka bani in kawo. Oh,
Mama, ga sako an bada aka miki daga makota. Yawa, ki zauna, ga ta nan fitowa. Na ji labarin an ce gurin aikin ku ɗaya da yayana. Ba zan dade a gurin ba za a canja min wani gurin. Barka. Na yake kamar kina son yin aiki, amma ni kuma na fi so ne aure. Eh, haka ne, ni ma mijin auren nawa ne bai shirya ba, amma da tuni an yi. Kin san komai sai da lokacin tukunna ake yin sa, amma da ya shirya zaki ga an yi. Me kika ce? Ya akai, naga sai kalanta kake yi. Ke, matsi mana. Ya muna magana zaka zo ka zauna. Addu'a ya kamata ka dinga yi ko da kai za a yi. Ko ba haka ba? Ita magoya mai baya ta. Kai na ya fara ci. Yau yata, ga wannan ko? To anti, gaskiya ko? Zaman gidan nan naku yana matukar burge ni. To sai an jima anti. Wani ne? Au haba da gaske. To ai kenan babu komai. To babu damuwa. Lakshmi, an soke wannan baikon wai. Kai, yanzu kenan an soke? Yanzu sai mu yi bushashen mu. Ina taya ki murna. Baba. Ya kudin nan wanda nake son na kashe na kashe. Yanzu kudin ma sun kare sai dai a je banki. Baba. Shikenan babu komai yanzu dai tunda wani zan kudin sun kare. Kawai mu kada zuwa kada cewa wasu kudaden. Baba. Wallahi rufi 400 ce kawai ta rage mun. Dan haka dai ta zama babur. Shikenan baba. To me zai hana mu je majami'a mu gudanar da addu'a? Daga nan sai mu tafi gida. ఆనంద కర్పూర మంగళ మహ నీరాజనందర శయామి నీరాజనానందరం ప్రసాదం సమర్పయామి. హలో గబాయ్ ఇఫా బానా జి ఉమి అకే చివా. హలో వరే కోయాత. హలో మరా దన్ మత్సా గబ సేన్ కిరాకా యవ్వా మే కచే బాబా కుజే ఇన్ జన్ కారసో యవ్వా కై సౌరి తో తో బాబా తో కుషి యమ జే మనా యవ్వా యన్ జి ఇనా జింకా నా ఫడా మకా బానా నా. Baba! Mama! Ku tsaya nan wuri. Baba ka tashi baba ka tashi baba. Mama ka tashi baba ka tashi baba. Mama Wata ki tashi da ce miki ki tashi mana ki tashi wata ki tashi da ce ki tashi
mu tashi tashi mu je mu kai ki asibiti tashi mu je mu ina mama take ki ko ta daka ni ki ina baba ba sai mu je asibiti ba ba zan rayu ba mu ki tashi barin ciki na na mutu a hannunka Didi Didi Kowata Kowata ki tashi ki tashi Yata, kici abincin mu ne tun da zikin barshi. Bazan iya ci ba mama. Ki daina cewa haka. Ya kamata a ce ki dinga cin abinci. Shikenan mama. To so ki kai mai abinci. Na san yanzu ya tashi. Shikenan. Soni. Kana ina? Anya ya tashi ma daga bacci kuwa? Soni? Ke haka yake kuma. Kawo tun da sai jiran ki nake. Ya aka yi ne wai? Ba komai. Ina sauraron ki. Akan mutuwar mahaifinka da kuma ƴar uwarka shikenan kenan? Kamariya. Ya kamata gwamnati ta sa baki. Kika ce gwamnati ta dauki hukunci na me kenan? Ina da kaina. Da kaina ni ne zan dauki hukunci. Ba na bukatar kowa a ciki. Ni ya shafa ni zan yi komai. Sai na hallaka kowa ya aikata. Ba kai zaka dauki hukunci ba hukuma ce za ta dauka ban dau hukuma a matsayin komai ba ballantana ni da jikina za ta yi min komai ni zan yi wa kaina duk wanda yake da hannu a ciki ya shiga cikin matsala ka san me kake cewa zaka ganganci da rayuwarka idan kai hakan ka san me zai faru to me zai faru su yayan da aka shi da iyayen da aka shi a wurin menene ya faru babu wata doka a cikin kasar nan komai ka aikata domin fassarar dan uwanka ya zama daidai sonu ka tsaya ka yi tunani akai ba wai wannan ne na farko ba duk wanda yake tunanin daukar fansa to yana da matsala wanda suka dasa bomb din sun kasance ƴan ta'adda waɗanda babu wanda suke jin tsoro a garin nan kai ta yaya ne zaka iya ɗaukar fansa akan su bari in tafi kawai yawa na hada fara yanzu muna daga cikin wani yanki wanda tashin baba babban nan ya hada da wasu daga cikin su jama'a ne wannan lokaci mu dan samu mu ji ta bakunan su lokacin da suka ji ati mutum gwamnati ta yi musu wani abu ne ko kuma ne a hana wannan lokaci gwamnati ta ce za ta dauki babban mataki kuma har yanzu babu wani abu da muka gani yanzu bara mu shiga ne daga cikin gidajen wannan yanki gwamnati ta yi muku wani abu ne ko kuma ne a kawai haka ta baku gwamnati ta ma yi dazance ne ta ma ta taba cika alƙawari sun faɗa a media cewa za su daukan mana nauyin komai amma karshe da muka je asibitin ma da wulakanci aka zanga tarban mu kuma daga karshe ma yau sun fuskanci bako da kudi haka za su dinga koro koji kwata kwata babu martaba ko da nan anan muda kuma da nan shine wanda yake kula da ni yanzu man san ya sanya ba kuma tsanin bannin gashi da shine ya ritsa to wani nauyi na mu shine wanda yake daukan shi mun ji asibiti gaba da mun karar da kudaden da muke da su a bashi mun ciyo karshe ba ka rasa mana maganin ba haka koro mu kuma abin bakin cikin ma kama ta sa jikin ta tana da tsohon ciki sannan kuma yana da yaya guda biyu mu dai kawai abin da muke bukata wa gwamnati don Allah su zo su kawo mana tallafi wa mu yanzu da na da yake kula da mu gaba ɗaya ba shi da wani abu da zai ci da mu yana kwance gashi yana bin bashi da yawa kuma gaba ɗaya an hana shi yanzu mu da ya gashi ba mu san ya za mu yi ba wallahi wani lokacin na tuna wannan rayuwar sai an jima kwana ma na mutu na huta to kun ji ne daga cikin abubuwan da suka faru a wannan lokaci dai MI Farkash kenan daga 10 TV Thank you.
yawa ruwa zaka bani. Yawa gashin labai. A safiyar yau ne aka samu wasu rahotanni da dumudumin su inda ake tunanin yan ta'addan da suka dasa bomb a satin da ya wuce inda aka fara gudanar da bincike an gano cewa sun shigo garin nan ne kuma sun sauka a unguwar ne inda suka sauka a hotel din Use Me yanzu haka yan jarida sun halarci gurin don su ji bayani ta bakin manajan gurin a cikin wannan hotel anan ne inda wannan yan ta'addan suka dalilin da yasa shi wannan mai gida bai zo ya faɗa ba tunda wuri wannan ne zamu ji ta bakin sa domin ya ga mana me dalilin da yasa ya ji don goyi na ma gaba a cikin sinki wannan shine mai wannan hotel wannan shine mai wannan hotel ga mana me yasa gaba ya shi mana gaskiya dole ne ka ga mana wannan shine tantiran wannan shi ko shine dan haka dole ne ka shiga matsala baba ka ji ko ni na sun burge ni shine na ajiye su abin da ka ji ma idan sun lota ne zan bambance cewa yan ta dane su rubuta suke yi a goshen su gaba daya gobe namun zasu to amma ba cikin ne suke ajiye makaman su ba kan yan taba shiga ga dubi cikin nan ba gane ba wannan irin amagawa ne to kun gani ba ya giya bana mana gaskiya abubuwan da suke faruwa dan haka ya gamata a ce ɗan sanda su zo su yi bincike a cikin wannan waje kuma su ƙara tabbatarwa don ko wannan waje matattara yan ta ce domin ko ina ma gaba na gaba wannan matsi ka ci sa ka kai dan jarida ne so kaje ka kai na ce muku ni ne shugaban su ko kuma ba kala kunga wallahi ni gaba da ma ban san sa ba ma eh to zan dan ya fada muku sabbabin wasu daga cikin su da wannan lokaci A dan uwa eh wai baka girgiza ba daga ganna kusa da kai ni da man da laifi me kuma zai wani girgiza ni wasu tambayoyi nake so nayi maka kuma ina fatan zaka fadan gaskiya to ni me na sani wai kada ka ce baka san komai ba mahaifiyata mahaifina ƴan uwata dukansu gaba daya na rasa su saboda wannan bomb da ya tashi ba cutar da kai zan yi ba na san baka ɗaya daga cikin su koi abin da zaka faɗa mu na san tabbas ka san wani abu sai dai ka boye ka ki faɗa ko da a ce ka boye babu wani abu da zan yi maka saboda ba niyya ta yin hakan ba niyya ta gano ko su waye sai an jima dan uwa a ya kai gaskiya ne a bayanai mai girma ko sai yan abubuwa da dan boye da dama ne ke yanci haddan da suka zo sun yi barazana sosai domin sun yi mana barazana da rayuwarmu amma akwai wani wanda naji suna yawan ambata waye shi me sunansa kai pappu ni naji yana yawan cewa pappu kusan su biyu zanga suna yawo da haka dan wata kabila ne kuma na ji gaba ɗayan su ma ba yan ganin nan bane domin naji suna cewa idan suka gama za su tafi kai haka ne ma wallahi ka je inda suka ce za su je wai ina ne za mu je kai ga shiru zan ga maka ko ina ne za mu je na gano komai na gode sosai fa dan uwa ka kula fa dan wallahi zan iya cutar da kada ka damu da wannan shikenan dan uwa kai da zan ce ka kula sosai shikenan a ga baki ɗaya bayanansa abu hudu su na fara fuskanta a tattare da su na farko ba mazauna garin nan bane sannan kuma sunan ɗaya daga cikin su bappu tabbas in binciko kowaye mai sunan nan bappu a ina ne zan samu bappu ina zan same ka bappu ina ne zan samu ka in ta'addan da suka dasa bom a satin da ya wuce ƴan sanda sun tabbatar da cewa ba su fita daga cikin garin nan ba suna ciki domin an tare duk wata hanya ta fita daga cikin garin nan da ake gudanar da bincike akan mutane amma ba a samu ɗaya daga cikin su ba mun samu daga majiya mai ƙarfi cewa tabbasarin su ba iyanan zai tsaya ba hindi mujahidin yawancin suna ƴan ta'adda masu kai harare hindin mujahidin shugaban su Abdul Subhan Quraish
ma'aikacin injiniyan wanda yake zaune a garin Mumbai Uttar Pradesh Abdulrazzaq Mansuri 827 shugaban yan kunar bakin wake an kama shi a garin Benkat dake kudancin Hyderabad Benkat wannan suna suna kamanceceniya da wancan sunan da aka faɗa mu Bappu to wane ne Bappu amma Benkat bai taɓa kasancewa Bappu ba to idan kuma Bappu ya kasance Benkat fa ya zama dole in tsaye da tunani na kan mutum daya kenan Benkat ba mazaunin Hyderabad bane ko kuma dai ya kasance mazaunin ta tabbas Bappu mazaunin India ne so Benkat kai cetu kai sauri nan malami ka gama shikenan nan wa kai namiya ne dan wa me wannan ka kawo mini menene wai ya dai yin labai idan bai kace ne zai kawo mai wannan shayin ne sai ni zai kawo wannan wannan ba shayi bane ba me kuwa kawo mini waye wani fankaci kai mai gida menene ka kawo mini wannan idan ka ce in kawo ma idan Benkat ne wannan gyar za ka kawo masa ina tambayar ka idan shi ne wannan za ka kawo masa to daga yanzu ka gane ni abokin Benkat ne irin tashi za ka niga kawo min waye Benkat din yalla bai da keshi yawa kai ma da keshi yawa mu je yawa mu je sawai mu je yawa Kada mai sawai kai waye kai din to baka ji bane kai wai me kuke yi a nan wurin banza mu ne za ka yi rashin kunya kai ni din abokin Benkat ne sai me kenan eh kun taba jin labarin sa kun san shi waye ba mu san wani Benkat ba wani lalla kai abokin Benkat ne eh ka ba su labarin shi shikenan je ga kai kai mun ji lalla mu je Ya gani ne dan wa Hello kana ina ne wai ko har yanzu baka tashi daga baccin bane ba ni fa yanzu ma baccin ya fara mun dadi ki bari sai anjima sai kizo ki tashi ke sai anjima ne ce miki fa raka ne zaka yi addu'a zan je ne kai kullun kafi ganewa ka zo ka kwanta ya kamata ka dinga zuwa majami'a mana da alama kamar baka da lafiya ko shikenan zo mu tafi kawai ke ba fa inda zani ba zaka ba ai ko dole sai ka je taso mu tafi wai na kenan yi abun bauta ka ban duk wani abu da nake bukata rayuwata sannan ka cika min duk wasu mafarkai na da nake yi wannan shine roko na a gare ka idan kai min haka babu abin da bazan ba ka amshi roko na yi abun bauta pandiji zan yi wa wani addu'a a matsayin sa zaki iya yarinya me yasa kika yi haka shi ma saboda ansa roƙon shi dake cikin zuciya saboda na san yana da tarin burika shi yasa nayi masa ina fata za a amsa to shikenan gashi wannan daga abun bauta to amma ba za a bani hannun shi ba ina yarinya ai sau ɗaya kawai ake baiwa amma pandeji ba ga mutum biyu na yi wa addu'a ba ne ai idan ka bada duk ba laifi ba ne ba saboda
shi mai yana bukatar addu'o'insa su amsu. Kaga sai a bada hannun shi. Ke, shashancin yayi saka mana dalla. Zo mu tafi. Kaga ko gabaki dai baya so yayi. Ka bani hannun san kawai. Gaskiya wannan yarinya tana son ka sosai fa. Baka ansa sadaka ko? Ina ai baka bane idan ka bayar addu'a ka tafi kamar ka ce baka ansa. Fandiji. Ina yarinya ai za su ci abubuwan addu'a ne. Sai mu shafci yayi. Kai, wai kai. Ni ne nan ka kwamushe? Me kake so wai ma? Wai kai. Na heke kai yanzu nan. Ba ka san waye Benkat ba? Ba abokin ka bane ba? Wai kai me yasa kake buka? Rufe mun baki dan. Heke. Ni to me mai yasa kake neman sa to? Na so ka sani. Bayanai nake so a kansa. Shine jagoran wanda suka tada bomb. An fada min sunan Baffu, amma da bincike na ya tsananta, sai na gano Benkat ya kamata in nema. Da na ga binciken Baffu zai bani wahala, shi yasa nayi amfani da kai domin in gano waye Benkat. Kuma na san ka san kowane ne. Ina sauraron ka. Faɗa mini. Wallahi ban sani ba. Ba za ka faɗa min ba. Na ji ma wallahi ban sani. Wallahi na ji ban sani ba. Sai ka zaba ɗaya daga ciki ai ko ba haka ba? Na rantse ba ba abin da na sani. Wallahi na bujin rago mara ban da na sani. Wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani na za ka same shi ba. Faɗa min kun su kulkula ma. Na rantse ban sani ba. Wane ne Baffu? Wallahi ba ba abin da na sani. Tunda ka ambaci sunansa, ina tabbaci cewa a cikin wannan gari yake, kuma zan nemo shi. Ko da ma ƙarya kai mini, to fa ka tabbatar kai ma ba za ka sha ba. Ina abokananka? Suna can bayan gari. Ai yarinyar nan ran nan ba ta raza da fa. Kina ka ga wannan bidan? Kai magani maka? Me to? Kai, wannan ba abokin mu bane. To me yake baruwa da shi? To ai na ka bayar shi. Anya ko ba wannan gayan bane ba. Kai, ya na gankan ku ya tashi ne. Wannan ba shi bane. Kai ina abokin me yake fito mana da shi? Ka fito mana da shi ko mi ma san mare ba da yana da Allah ne ma an turo mini. Shi waye ne dokan da suka dauke shi? Ina tabbaci cewa abokan Benkat ne suka dauke shi. Yanzu sai za a yi musan inda suka kai shi. Wai in tambaye ku, babu wani taba yin wata da kalla da su ne? Kai na. Ba su turo muku da sako ba? Wani sako? Tun da ya bada bayanai akan mu, nan da awa 24 sai da ku dauki gawar sa. Kai baka san wani Benkat ba? Tunani me kuke yi? Hanya mai sauki. Shi din ba ya kasance mazaunin garin nan ba, kuma akwai abokanansa. Kun ga samun bayanai akan sa ba wahala zai ba, cikin sauki za mu samu, kuma za mu yi amfani da shi mu bibiyi inda suke. Kun ga kenan, kafin nan da awa 24 ya zame mana dole mu nemo inda suka ajiye shi. Kada ku damu, ba mu tada hankali a ciki. Ya zama dole mu nemo shi. Sannan kuma mu ja kan wanda lili ne suka kama shi. Me kuka ce? Ina ba wani tsoro. Wani ko mu ba kare ne wanda babu ciwa ma na tsakanin mu. Ku fara samun bayanai akan sa shine fi. Domin daga jin sunansa mai hadari ne. Wai shi babu dinnan waye shi kuma ina yake? Ka tambaya ba wannan. To kuma waye Baffu kuma ina yake? Yanda muke da yawan nan gaba daya, nemo shi ba wahala zai yi mana ba. Ko da ma a ce Baffu suna da yawa, a hankali zamu gane wanne ne a cikin su. Ko da a ce ba shi da yan uwa, ai yana da abokanai. Ko ba haka bane ba? Sai mu bincike akan abokanansa. Me kuka tsaya yi? Ba fa yanke shawara zami ba. Shetan dan uwan mu zami. Ko wai na fara da yau ne shi da shi. Ko wai na abokare ne na mana. Ko kuma me? Ko wai abokare ne ba za mu so ba. Ina so ko ne a cikin ku kura da burin neman bayanin sa. Kai ko wai sauri. Mai gida ba mu same shi ba, amma mun san bayanan sa. Dai bayanan sa ne. Bayanan gaba ɗayan su ne. Ya za ya zagaye garin nan ba a same shi ba kuma. Wallahi tantirai ne. Faɗa mini menene matsayin sa? Shugaba ne shi. Cikakken sunan sa fa. Baffu Aslam Durgar, yana da sunaye da yawa. Baffu Aslam Sulman, a can nan ne suke kiran sa da haka. Baffu Aslam Junaid, wannan kuma Mumbai ne ake kiran shi da haka. Nan kuma Baffu Aslam Zanim, wannan kuma a garin Hyderabad kenan. Sai bayanan waya. Gaba ɗaya na gane komai. Kenan duk garin da yaje yana canza suna daga wannan izuwa wannan. Duk da hakan ba wahala zai ba wurin nemo shi. Mumbai sunansa daban. Sannan idan ya shiga Hyderabad ma ana kiransa da suna ta. To ta yaya kenan? Tabbas kamar yadda aka faɗa mini, ya kasance mutum mai matuƙar haɗari kenan sosai. Babu lambar gida. Sannan babu lambar waya. Kenan baya amfani da waya ko kuma mene? Zan ƙara bincike a kansa. Mutanen da suka dasa bam a satin da ya wuce tabbas suna cikin garin. Yawa, lambar gidan da ya sauka fa. Kawai karbi mai gida, gaba da bayanan suna ciki. Baffu,
ta zagayo gare ka. Shikenan kawai, babu matsala. Shikenan mai gida, mun gode. Na samu bayani akan Baffu. Mun baka da masaniya akan sa kai ma. Amma ba sai dai ka hakuri abin da ya faru. In nazo na daure ka, amma da kai ne amfani ne mu kowa. Kamanta kawai kuma ya wuce. Wannan ne ko da kana son ka san shi, bayanan sa ne. Ta dalilin sa ka fada cikin masifa. Sai ka neme shi ka dauki fansa. Shikenan. Muje. Gaskiya yau din nan ko? Ni kaina na san nayi matukar kyau fa sosai. To ta ina zan fara wannan ak. To wannan halitta kuma fa. Kare. Kai wannan wata irin halitta ce mai firgitarwa haka. Kamata ya aje ni ne mamallakin wannan halitta. Inda na tabbata cewa zuciya ne zai kama ni saboda kallanta. Ke zuciyata kada ki buga mana, in ki jure kada ki buga. Ke amma fa ko te ya ma zan je. Wai wai. Wai bakin ka ba sai ki tafi ai ko? Ki tafi ki bani wuri mana. To, me kake nufi da in tafi baka guri? Saboda idan ina kallon ki bazan iya cin abincin ba. Babu inda zan je a tare zamu zauna. Me kika ce? Tun dazu nake jiran ka baka dawo ba. Eh, to ina zo me zaki mun? Wai in tambaye ka, lokacin da ka shigo kaga abin da nake yi ne? Na san baka gani ba. Shin gana yi kama da masu kallon irin wannan ne? Babu wani abu da na gani. To, ko ma ka gani? Ai babu wani abu. Ni yanzu na zama ƴar uwarka. Babu wani abu a tsakanin mu ko? Eh to na ga alama. Kisa yake tafa mun bude min rigarki ko? To sai me? Akwai wani babban labari. Amma ba zan faɗa maka ba. Ke zuciyata ki taimaka kada ki mai shirme. Dan yanzu ne zan iya hidewa fa. Da gaske kake? Ai ya wuce haka ma. Shikenan fa na tafi sai an jima ku. Waye kai? Waye Baffu? Waye kai da zaka dinga tambaye Baffu? Ka bani amsa kawai mana. Eh baka ji mana ce ka ware? Ai. Wani lalla. Kai daga tambaya sai ka fara neman wuce gona da iri, inda a ce ka bani amsa, da hakan ba za ta faru ba. A cikin ku wane ne Baffu? Idan ba ka fara ba, ku gani mana. Ka dawo mataki mana. Kai Baffu kawai na tambaye ku, ba wai su barbada na zoyi ba, amma kuma yaren ya canza. Kai wai gaba dai tsoron mutuwa kuke, sai ku ce min gaba ki dai ku yan Daudu ne ban sani ba. Kai wai dama mazan basu da yawa ne, ku ƙara so mana. Kai ba kare ba kana faman haushi. Amsa ɗaya kawai za ku bani fanta fake kyale ku. Wane ne Baffu a cikin ku? Hey!
Gai, ku tsaya mi masala. A cikin ku wane ne bafu? Shi ne wancan. Wani lain shi ne. Wai wannan shi mamman kuke magana? Bafu bai taba kasancewa haka ba. Ku faɗa min gaskiya, a cikin ku akwai bafu? Wallahi shi ne wannan. Bani bane lai shi ne. Na rance bani bane shi ne. Wallahi mai gida shi ne bani bane. Kai. Nawa ne farashin iPhone? 300,000. Bafu. Zaka raka nan siyo domin ta wata fashi. Na ji dadin haduwa da kai bafu. Tun farko da ka fadan gaskiya, ai da ka tafi. Shige ne mai gida. Wa ya ce ma da kafa ka zaka fita? Sai dai ya kira mota asibiti. Kalli. Ahali masu zaune cikin farin ciki, ka san menene ya faru da su? Ba iya wannan ba, kalli wannan ka gani. Yarinya ɗaliba kuma kyakkyawa. Ɗaliba wadda take burin zama likita a rayuwarta. Ita ka san me ya faru da ita? Kalli ka gani. Ni kuma ka san me ya faru da ni? Na rasa farin cikin rayuwata. Mahaifina, mahaifiyata da kuma ƙanwata. Hakan shine jihadi? Ku sheƙi al'umma waɗanda babu ruwansu? Idan da hakan shine jihadi, to ko da kai ba za ka kawo wannan lokacin ba. Menene burinku? Ku raba ƴaƴa da mahaifansu? Ko kuma ku raba ƴan uwa da ƴan uwansu? Ku sa mutum a masifar da sai ya gwammace mutuwa? Ku nakasta al'umma shine burinku? Ku yanke jin daɗin ahali. Raba mahaifiya da ɗanta. Sannan ku raba mata da mijinta. Anya ku mutane ne kuwa? Kamar yadda ni ma kuka yanke min farin cikin rayuwata. Idan da aka raba ka da ɗanka ko matarka shin zaka ji daɗi? Bakin ciki zaka yi. Amma me yasa kuke raba wasu da nasu? Zan gwada maka irin azabar da ake ji. Sannan ina so ka faɗa min su wane ne shugabanninku. Saboda ba kai kaɗai ba ne, ko ba haka ba ne? Na daɗe ina neman ka ban same ka ba. Gashi ka shigo hannuna ba kai ba kuɓuta. Jami'an 'yan sanda suna bi daki-daki ne domin su gano wanda suka aikata wannan abu. Ni kuma ido da fa nake neman ku. Kuma duk wani abu da na sa a gaba domin in nemo shi babu makawa, sai na nemo ko menene? Za ka ga me zai faru. Ba zalunta al'umma ne burinku ba? Shikenan ai, za ka gani da ake zalunci. Ka gani wannan karamin abu ne kawai, dan na kashe ka ni ma na tabbata jihadi ne, ko ba haka bane ba? Ya aka ne, wai ka ji zafi kake so ka ce min komai? Ka ji zafi ne? Ni ma jihadin rayuwata nake yi. Nan gaba ka dan ma sheke ka sani, ka tabbatar da hakan. Sheke ka ba tare da komai ba. Dan Allah, dan Allah. Wallahi zan bada, zan bada gaskiya. Ka tsaya dan Allah. Wallahi zan bada gaskiya gaji. Fada fada ina sauraron ka. Ka fada mini. Mene? Mu ma ugo masu gidan mu. Nan gaba ka dan akwai hararen da za ka yi. Kuma ba wanda ya san wannan sai ni. Hello. Yaro na, kana ina ne haka? Kai bacci fa lai ga tashi. Wa yake magana eh? Ni ne mana, makwabcin ku na jikin gidan kuma. Ah, kawu aka yi ne. Dama ba wani abu bane bai. Dama ina so za mu dan tattauna ne dangane da bikin yata da zanki so ayi. Ah, kawu in dai za a sa na zan zo mana mai zai na. Ai saboda na ga ba wani da wani dani babba. Shi yasa na ga ya kamata ai ka zo. Ah, shikenan kawu. Me yake nufi? Anya ba da ni zai auren nan ba kuwa. Kamata ya dai inje inji ko menene? Kawu. Ka ce ka ƙara su barka dai. Zaunatu. Ya dai, ka yi mamakin da ka ji na ce ka zo ba. Ka yi mamaki ba. Ai muhimmancin abin ne ma yasa na zo da wuri. Ya gani. To ita tana ina ne wai? Ha ba sauri me kake? Yanzu na taka mana shayi. Kai dai kawai ka jira. Bai fa san me ya tsakanin mu. Ya ki zo ki kawo shayin.
Eh ina jin ka malam. Ai yaron ya karso malam. Ai kawai ka zaba ranar da za a yi baikon shikenan a wuce gun. To shikenan. Kaji ma komai su za su yi min kenan. Kun wannan garaba sa aure haka. To amma kuma ki ne kamar ya ce kai. Ya dai ke ce kika shayin ba? To yaro ya kaji shayin etawa. Ai ba magana. Idan kana so ka aurar da yaka dole ne sai ka samu mata yaro na gari. Wannan gaskiya ne kawo. Shi yasa na dage na duba na zamo mata wani yaro mai hazaka. Wane ne shi kawo? Ha ba kai kuwa ba ga maka nake ba kuma ai yaron na samu mata dan gidan wani abu. Ya kai me faru? In kawo ka fa. Ka san me yake aikatawa kuwa? Ya kai to ka san shi ne? To ai ba danka bane. Me kake nufi? Baka san halin shi ba kawo. To sai me? Anya ya zo ya ganta kuma ta masa. Ai ta ma na taba ta tana ganin yaron zata ce yayi mata. Kau anya ba zuwa kai kai tallata auren sa ba kuwa? Ban haka bane ba. To ya ne? Shine kakan shi. Ta kau kansa. Kada ka na maka jaro na. Ai zan ƙara kula wasu sai kai. Ni fa wurin aiki zani. Da alama dai ba za su zo wannan baikon ba. Ai da ni. Kaga a yanzu ma haka na tabbatar da cewa dai suna hanya. Da yanzu yan abubuwan da za mu sanya kwata kwata babu ko daya. Dan haka ya kamata yanzu dai ka je ka ciyo mana su gaba ki. Ko ai saka. To ba nan ba kudin kayan tuka su. Ba wai sai ka bashi ka bar shi ya je ya ciyo da kudin sa mana. Irin hankali kai. Yewa yaro na to ajiya na munafukai sai faman kallo na suke. Yewa zauna ya ta ki dago ki kalle shi mana. Kau wai shi wannan din. Ho shi ai na makwabta mu ne. Oh amma tamkar babban ɗana. Au akwai abin da nake son sanar da kai. Ka san menene? Wai ka ji ra'ayin ta kafin hada wannan auren kuwa? A'a ni ne masoyinta. Eh? Wani abu da baka sani ba. Ka dafa ne yake ruba. In ba ma iyaka ba kawai kau. Shi kenan dai. Wani abu nake son faɗa maka. To me zaka faɗa? Ba zan faɗa mata ma ta ji. Baby. Ha? I love you. Sirrin zuciyata na faɗa miki domin kowa ya tabbatar da hakan. Me kuma kake yaka dana? Ta tukunna mana. Gaskiya na faɗa inda na bari abin ya heke mun zuciya kuma fa. Kai na ma haka kake. Ai ba iya ni ba haƙi ta ma haka. Kowa ya ji in kuma maimaitawa I love you. In to wani abu ne ke ma ki faɗa mu a gaban su mana. Baba. Wai me ke faruwa? Wai ke me kake yaka? A sauka gida lafiya. Kunga kawai ku kyale. A safe yau ne aka tsinci gawo wani dan ta'adda mai suna Bafu wanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka tada bom a cikin wannan gari namu. An tsinci gawo shi da kuma takarda a gefensa. Da ku ji daga bakin wakilinmu. Kuma a cikin wannan gawa ta sa an samu wata takarda mai tabbatar da cewa nan gaba ma za su ƙara kai wasu manya-manyan haran nasu wanda za su gudanar nan ba da daɗewa ba. To kun ga mutane dole ne sai an kula. Na gani yana bai. Wai ki wannan aika aika. Ban sani ba. To a nemo shi. Za a nemo shi. A matsayin ku nawa? Mu al-mujahidin ba ma taɓa ƙin yin nasara. Nan bai na ga shine gidan nasu. Barkan ku dai gayu. Na tabbata ni kuke nema. Ga na yana zo. Me zai na ku sako mu dan je mu dan sha shayi. Idan ma ba shayi sai mu dan rage ta da wani abu. Ba ma sai mun karasa ba. Ina sauraron ku menene ya kawo ku? Mai gida, ina ji. Ga shawatan mu, ba shi wayar. Karbi, mai gida ke magana. Waye shi din? Faɗa min sunan sa. Faɗa min. Ba za ka faɗa wa sunan nasa ba. Kar ba ka ce. Ba fa zan yi magana ba. Ka faɗa min ko wane ne kai. Mai gida, maza ka sa ansa kowa. Ya dai. Waye kai kuma me kake bukata kake mana gashi gashi? Ba abin da nake bukata. Ko dai kuwa akwai wanda suka mutu na ka ne a bom din da na tasa ma jami'a. Faɗa mun.
kai da kanka ka nemo dalilin da yasa nake sheke ku. Ba wai iya raba inda ahlina da kuka yi ba shine. Sheke mutanen da babu ruwan su. Ko dan hakan ba zan kyale ku ba. Ba tsayawa saurara ta zakai a waya ba. Motar gawa zaka turo. Kai banza. Kai kare, ba fa na sanya wani laushi. Sai na faɗa maka ka turo da motar daukar gawa. Wai kai menene matsalarka? Sanin matsalata babu amfanin da zai yi maka. Kawai kawai ka faɗa mun. Menene kake da bukata? Ba komai. Wani muka kama ma? Ba haka bane. Kula da kake bukata? Ba haka bane. Kenan rayuwar ka kake so mu kuwa mu she. Sanin matace yayi kisa? Sai dai na raye sheke na rayi. Kai shekakke ne. Ka tabbata an fara barbada ma gishirin mutuwarka. To ga sani babu abin da zaka yi. Sai ka gani sai ka yanke zan iya ko ba zan iya ba. Kamar yadda na fara bincike ku daya bayan daya ina shekewa haka zan ci gaba da bincike ku ina sheke ku ina tabbatar da na ƙara da ƴan ta'adda irinka kuna shirin ta da bom a Mumbai to ka sani babu yadda za a yi wannan bom din ya tashi na san shirin ku kuma na tarwatsa shi idan kuma kana tantama akai ina buƙatar daga yanzu ka fara kokarin tadawa idan kuma ka aikata wani babban kuskuren to tabbas da kai zai tashi shawara ce nake baka ka miƙo min kanka ko kuma sai na saka gwammace mutuwa da rayuwa zakai da na sani da kanka zaka iya guduwa amma gudunka babu abin da zai amfana ma duk wani shirin ka da tsarin ka na riga na san shi a tafin hannuna kake kuma sai na sheke ka kai ma na tabbata a halin yanzu tunanin ka ya karkata akan ko ni wane ne kuma ina mai sanar da kai cewa sanin hakan ba zai ma amfani ba uku hudu biyar shida bakwai takwas tara sai ina zan fara ne wurin da al'umma suka fi yawa a garin Mumbai ina tabbatar da cewa tabbas a wurin da mutane suka fi yawa a nan ne za su tada wannan bom din ba ma ba mai guda shida tsakiyar birnin Mumbai tabbas nan ne inda mutum shidan nan za su je mutum na bakwai da kuma mutum na shida kenan kuma shi ina zai je tunani na bai zo nan wurin ba a bayanan da wancan mutumin ya bani sa'a ta daban a guri guda tara mutum na shida mutum na bakwai mutum na takwas ta yaya zan iya gano me shirin su suwaye masu taya su aiki kuma suwaye su din ya kamata mu nemo bayanansa da ce wannan a cikin me yake zai yi mana matukar amfani sai dai kuma kuskure yayi mu yake tabawa yanzu kuma dole ne mu nemi tasar rayuwar saboda na fuskance na da kwarin gwiwa da shi da duk wanda suke bashi wannan damar ya zama wajibi su mutu ina buƙatar bayanansa ya kai ne tun jiya nake fama kiran wayarki amma kashi menene ya faru Wiki bayan mun hada a gida ma in muka zo ne sai ka takura mun ko baka san cewa nan gurin aiki bane kamar ya wurin aiki ni ba fuskaci hakan ba me yi na gani a gashin ki eh menene ke wai menene sai wanci cin magani kike yi
ka san fadin da na sha kuwa bayan ka tafi? Oh, waya kan nace ina san ki. To sai me ya ciki? Ai gaskiya na fada ko baka ba? Ko kike kin gona ba cikin abun? Nzo mu je mu zauna mana. Me kace? Ba zan iya ba. Ha bake kuwa. Mun gudu na kike yi. Kai. Ke, mutane ka suna kallon mu. Sai me kenan? Ka cika ni mana. Ke, dan na rike matata to menene? Wai menene? Sai fa mun zuzuke wa kike yi. Wai ba za ka cika ni bane? Fada mun mana ina sauraron ki. Kai hakuri ka cika ni nace. Ba fa zan iya cika ki ba kinji. To wai me dan na rike matata? Ki kyale ni. Ba fa zan iya cika ki ba kinji. Ki kyale ni nace. Dan sun bace ni mana. Ki kyale ni. Kenan. Shikenan. Yanzu ne zan barki ki tafi. Nene gidan nasu. Ba ko ne shi fiye zama ba. Ya ba zama a ofishin su. Akam kuma ya tuka da mu je. Ya zama dole in bi cikin a ina ne za da so ɗin nan ba mamai guda tara. Sai ina zan fara kinan. Wai me ke damun ka ne? Kai magana mana. Bujirwa ta ni ne kenana. Ko wai shi ne ke damun ka? Kai, dan lama shi kadai yake namuna ba fa. To sai me yake damun ka? Maka ji an ce za ka ƙara samu mama mai bane bawai. Ji tsiya ne ka san ba mama wannan ba za su wuce garuruwa. Wai ne suke manya manyan gari a cikin wannan ƙasa ta mu ba. Saboda ka san yin ta dan nan haka suke. Saboda sun san ko ta ina nan jama'a tafiya wai. Yanzu ba andalhi aka samu bomb din bawai. To bara ka gani a inda za su gaba. Dole ne za su sani na sani tunda manyan ƙasar nan ta mu dukkan su dai ba za su taba yi da a bari ba. Me kace? Manyan nan manabiyan sa ake yi shine ake ta bari ake ta wannan gashe gashen a ƙasar nan. Na fuskanta yanzu. Kinan biyan sake suke aikata hakan? Tabbas kawai ta'addanci suke yi domin a biya su. Kinan daukan mutane suke su biya su je su saka bomb din? Tabbas mutane guda tara nan su ma biyan su za su aikata hakan. Ya zama dole in yi bincike domin in tarwatsa wannan shiri na su. Kowa yake sa su. Da saba ma ba mai. Wurin da jama'a suka fi yawa. Da wurin gudanar da bauta. Da manyan tituna. Da filayen jirage. Da kuma manya-manyan kasuwanni. Ta wani bangare zan neme su. Ta ina zan fara neman su. Ta ina. Idan wasu zai za su aikata ba su bane ba. Su ɗin su wane ne kenan? Menene aikinsu kuma ina suke da zama? Idan ba su da aikin ƴan wani gari ne? Ba su da hanyar da za su iya shigowa garin nan. Sai dai dama tabbas sun daɗe a cikinsa. Na gano ta inda zan fara. Tabbas. Mun riga da mun samu dukkanin bayanansa. Don haka kuwa kaga komai namu zai zo mana daidai. Kuma na tabbatar da yaran nan yana da matuƙar basira sosai. Kuma babu wani wanda ya tsaya masa domin shi kaɗai ke rayuwarsa. Me ka yanke a kansa? Za mu bar shi ya ci gaba da rayuwa. Domin nan gaba mun tabbata zai mana amfani. Ka manta tsarin namu? Ba wai na manta ba ne. To me kake nufi? Dama ai dole su wasu abubuwan an dinga ajiye su a gefe. Amma wannan shirin namu nan da gobe zai fara. Domin gobe ne za a fara tashe-tashen bama-bamai a cikin wannan ƙasa. Ce gobe za a fara jin ƙara. Ware ma kuwa. Za mu yi aikin mu ne ta yadda ba wanda zai gani. Duk da haka ni dai ina buƙatar a je har inda yake a kwamo su kowa ya shi. Ni dai shi ne shawarata. Sony? Sony? Kana ina ne Sony? Ganna. To ka fito mana ku ina ka shiga? Ko wani abun kake? Idan wani abun nake so yake in faɗa miki? Me kace? Wanka zan yi mana. Au. Me yake buƙata? Ina laptop ɗinka take? Tana nan inda nake ajiye ta mana. Kan wallet ɗinka kuma fa? Tana kan kujera. Za ka iya faɗa mini password ɗin katin ka? Me za ki da shi? Ka faɗa min mana. 2526. 2526. To me wai za ki da shi ne eh? Ba wani abu. Dama kuɗi ne na ajiye a asusunka. Ba wai wani abu ba ne. Kuɗin da na tara na aiki na ne. Ki sai kin tara kuɗi. Ya wani shagatawa za ki tafi? Ina. Zoban diamond zan siyo. Zoban diamond kuma? Eh mana. Wai kisan me kace kuwa? Kai. Wai wasu ma'udan kuɗi ka tara ne ki faɗa haka? Lak ɗaya ne fa. Lak ɗaya. Na lak ɗaya shine zaki sai wani zoban daman gaba ɗaya makaramin lissafi gare ku. Wai kuma shi ɗin zaki siya? Eh, shi zan siya mana. Eh, da ba kullun aka zaho ƙari. Ko me amfani shi kin siya ɗin? To me idan na siya ba kuɗi na bane? Wai ce ba kuɗin ki bane. Sai ki abin da ya kamata ya da su ko ba ka ba? Na gane nufinka. To in ban yi amfani da kuɗi na ba so kake yanzu bar da su? Idan kika ajiye ba za su miki amfani ba? Kar ka manta aure zan yi. Ga baki ɗaya mata na gane ku. Burin ku ce kun samu nawa kun kashe mu kuma da mun tara muku sai ne ku ta cinyewa ɗaya bayan ɗaya. Kuma yadda mu talakawan ƙarfi da yaji. Daga nan sai ku fara gudunmu. Da fatan ne da kuɗi ka tawar. Eh. Amma dai babu mutumina da zai mutu. Dasawa za su kawai su tafi.
ai kamar ba an gama aiki ne. Yaushe ne aikin? An juma da yamma, zan kirawo ka. Barka ne madam, me kuke bukata? Shayi kawai za ka kawo. Shikenan baran dawo. Ke, wai ya shayi kawai za ka kawo mana? Kana bukata wani abu ne kai? Waye faɗa miki? Ina shin abin da ya fada nan ma. Kullun zan dawo daga wurin aiki sai na tafi za ka fanta gida. Kenan kullun sai ka zo ka ci abinci a nan gurin? Eh, me yasa kika zama mu zo nan gurin to? Na ga yawanci masoya ne, shi yasa muka zo. Masoya? In taya kenan? To ya kike gani? Eh, me kake cewa? Kai labai. Nan ba wurin soyayya bane. Ku koma gida sai ku yi ta. Kai cika ni mana. Ka ji da nake ji ku da muka zo nan gurin? Me nake kamarin tashi in hadiye ka ka wuce nan ka wuce. Eh madam. Ki zauna a kashi. Ko ki nemi wuri ki zauna. Kai wai me ruwanka da su ne? Ke kin san me yake faruwa? Ko wace ta fara saurayi sai ta fara wani abin da bai kamata ba. Shi yasa? Ka daidai ne yin irin wannan ka ji? Na san ba su ji dadi ba. Kawai dai sun gyara ne. In kan ma su gyara mana. Kai kenan ga baki daya ba ka san irin wannan? Ni san soyayya irin wannan ba ta burge ni. Kuma da gaske kake? Ya wuce kuma na tabbata ke ma ba kya san irin wannan soyayya. Haka ne. Idan kuna son ku yi soyayya gaskiya to ku rike juna da amana. Ba wai burinka ta rike hannunka ba kai ma ka rike nata. Hakan baya burge ni amma ni burina. Oho, me burinka? Burina in aure mace mai ilimi. Wata ta san ciwon kanta sannan kuma ta san matsayinta. Ba mai shishige min tana bani kanta ba. Duk wanda ta kasance hakan ko kadan bana santa a zuciyata. Ke kasance hakan ba yanda zai ma soyayya ta da ke ta yi karko. Wata dan danga tunaninta ita ma ta dangana ba. To wannan irin ta nake so. To kana nufin kenan ni ba za ka aure ni bane? Ba haka bane. Ke ce wacce nake bayani akan ta ma. Da gaske kake? Duk duniya ban taba ganin mace da ta mun ba irin. Kin san mutunci kake sannan kuma kin tsare shi. A tunani ki zan so wata ne in ba ke ba? Na sani kawai da matso kana ka nake. Ya raga jikin ki ya sanyi. Ko wani abu ne faru? Babu wani abu fa. Yawancin kawayen ki ba duba halin ku daya ba. Me kace? Ina nufin gabaki da kin mamata da halin kawayen. Ke kin kasance mace ta daban. Kamata yake nemi kawaye na garfa tuntuni. Sai me kuma? Kira min mahaifin kawarki. Ka kira shi mana sai ku yi magana. Ina? Ke ce zaki kira shi? Hello? Barka da kawo. Wani abu ne nake son faɗa ma? Ina jin kyata. Kawo su kwandiya fa. Eh, wajen aikin su ne suka ce musu je mangalo za su yi wani taro. Shikenan yata. Ka ji ko? Sun tafi gurin aiki wai. Ba sa garin nan kwata-kwata ma. Kira mu wayarta. Hai Rani. Ya aka yi ne kina lafiya? Lafiya ƙalau. Ya garin naku. Kina ina ne? Ga mu nan muna tare da saurayina mana. Shikenan shikenan. Sai an jima to. Ki huta lafiya. Kanki ya kulle ne. Kirawo gidan kanin mamanki. Ki kira mana. Ina? Kawai mu je ma. Barka. Barko. Ya na ganki haka? Mama na da baba na gabaki dai sun tafi office wajen aiki. Ni kadai ce a cikin gidan. Magana na zo yi dama mu shiga. Da ku take ji. Na fara miki ba sa nan daga ni sai saurayina a cikin gidan nan. Dan jima. Ita bai ta ce miki. Gaskiya gabaki ɗaya kowa ya canza. Wai ita ba saurayinta ta kawo gidansu. Kin gane da bambancin da ke tsakaninki da su? Mu tafi kawai. Sai mu tafi. Mu je. Komai ya zamo a cikin shiri yanzu. Yanzu ka gaya mana ya tsarin yake to. Nan a Hyderabad kenan. Yankin yana da girman kilomita 660. Mumbai kilomita 158. Fadi kilomita 47. Tsayinsa kilomita 536. Total population 1172,548. Adadin gidaje 849,551. Ababen hawa 34,000. Gaba daya ya tashi 285,50,575. Gabaki da ita wannan girman nata aka zamu tarwatsa ta. Bama-baman gaba daya da zamu sa za su tarwatsa gaba daya wannan girman wajen. Kun san shaurin bayanan Hyderabad ne? Ka faɗa kawai. Hyderabad. Kai wajen ajiye motoci da manya-manyan wazaje. Nan babban birni inda ofisoshin gwamnati suke. Gaba daya da ita wani waje da ya fi tara jama'a nan ne zamu je mu fidda su bama-baman. Ji yankin da yake da ofishin 'yan sanda ma. Sannan zamu fara komisu duk wasu sifetocin ofisoshi. Yayin da kowane speta ya tashi daga aiki tafi gidansa. Yayin da constable din su za su tare su. Barka da dawa. Yalla bai barka da zuwa. Yalla bai barka da zuwa. Yayin da duk wani gidan speta na riga da na gama tura mutane na.
suna zuwa gungunsa musu kawai za su yi. Kowane sufeta da ya fito. Wai kai, kai yare, kowanne za su ba shi takarda. Kowanne da ya gama dubawa. Gabaki dai su za su bujire. Kuma ku da mutunci, mu wajen mala ku zo. Ba za ka ba bane koko. Kai, kai, kai. Me? Wannan wata magana banza ce. A wannan lokaci za su samu su bindigo. A cikin yan mintuna kaɗan gabaki dai su za su kwamshe su. Yayin da lokaci guda gabaki dai labari zai bazu garin cewa an kwamshe dai su fetocin garin. Yayin da mu da kanmu ne za mu sanar da 'yan jarida cewa an sace su fetoci. Labaran safiya. A safiyar yau ne a garin Mumbai aka tashi an kwamshe fetocin 'yan sanda. Wanda abin ya yi matuƙar ɗaurewa gwamnati kai. Ganin abin ya tashi daga kan jama'a ya fara komawa kan jami'an gwamnati. Yanzu haka hukumar bincike ta fara nata aikin akan gano su wane ne da kuma samun ƙwarar hujja akan abin da ake shirin aikata. Wane ne yake faruwa a garin Lungun Sani Bellabai? To an sa bincike? Ina Bellabai. To da yanzu zai na bana umarni nan da mun je 30 wallahi a nemo su. Ina buƙatar gaba ɗaya wasu jami'ai na sirri da kuma special force har da sojoji ma muna buƙatar aje a ce a ba da aransu. Domin nan da mun tana fito da su. Wannan umarni ne. Sannan abu na biyu, yayin da wanda muka biya ma'aikatan kamfanonuwa ne za mu ba su bama-baman. Za mu gaya wa kowa inda zai je ajiye, kowanne zai tafi da kansa ya kai. Lokaci ya cika, mun sanar da kowanne lokaci ya kusa farawa. Maza ka ce kowa ya tafi. Yayin da kowannen su ya ƙara sa zai shiga inda aka ba shi umarni. Da kowanne ya je zai bayar. Kowanne ana ba shi zai fara buɗawa ya gani. Kun san a daidai lokacin me zai faru? Ƙarajin mutuwa. Kai, ko dai ba su tabu ba ne? Kowannen su ya tafi. Ba su tafi ba. Na gaya maka wallahi sun tafi. Ina! Kenan mun biya su kuɗaɗe masu yawa, mu ne zan sayar su wa mana, ba za mu jale su ba. Wai me a cikin tukunkunan? Bom ɗin RDX, wanda yake tasar yanki guda, local government ɗaya, shi ne bom ɗin da ya fi kowane bom girma a duniya. Ta ya ga za ta faru, dole ne sai sun fito mana da baba-babanmu. Ya kai, na san yanzu za ka tsaya kana jiran jin labarai ko? Babu komai a cikin wannan abin. Chocolate? Don shi kuma na ce ga mana chocolate rufiya 50 kai amma wallahi wannan chocolate tanu. Abin ya barge ka. Yau kowa zai sha chocolate. Kaɗan daga cikin aiki na ka fara gani. Ni ne na canza wannan abubuwan. Taya kai ka rubuta mun shiri na? Taya ne? Mai gida, wannan ne yazo yana so ya magana da kai. Ya kai faɗi mana. Magana bom ɗin da aka biya ku domin ku saka. Ku manta kawai. Kada ku sa wannan bom ɗin. To me yasa kai? To me kake ganin zan in ban dakatar da ku ba? Mu kuma muka suburbude ka ba haka ma ka ban shawara sai in suburbude ku. Kai mu ne zaka ci haka suburbuda waye kai? So kake ka sani? Ai ba sai ma ka rike ni ba. Oh my God!
Kai. Tashi mana. Kaga, wannan abin fa ba zai yi ba. Kai ka saka masa fitocin su. Kai banza. Matsoracin banza ba gani ba. Kai da su fitoci magawa kake. Ai wannan kwa mashi banza kai. Na masa hanya da zasu fita daga nan wurin. Nan da mintuna kadan zasu farmake ku. Kai! Yin labai ku sai ba ba ko musan mu ne. Mu talabi ne muka zo mu kawo muku. Yin labai mu musayen ku ne. Ku kuwa mu shashe labai. Yan labai kalle, gaba ne wai ba abu mai nema a cikin nan. Kai! Kuna ji ba za ku taba cin abinci nan ba. Wannan sako ne daga mai gidan mu har sai ranar da yake sai kamala. Canza muku guri zai. Ku so mu je. Kun kuma shi jami'an yan sanda. Abu ne mai sauki a gare ku. Amma idan kuna so ku nemo ainihin fuska ta wahala za ku sha. Kamar yadda na faɗa maka ɗaya bayan ɗaya sai na sheke ku. Ba zai yiwu ba. Waye ya faɗa maka ba zai yiwu ba? Ka zuba ido kai kallo. Wasu ne suka je suka taimaka su fitocinmu da aka kama. Kuma ba ma'aikata ba mun gode. Yanzu mun kama wasu daga cikin makwamusan. Kuma za mu je mu kwamuce shauran. Ko jira mu domin wallahi muna nan zuwa. Kuma babu wani wanda za mu daga gaba. Sai an jima. Maza faɗa mun. A ina ne za mu samu ƴan uwanku? Wane ne kuma shugabanku? Ba ka ji ba ne? Kamar na ce. Maza Bambiro. Miro kuma. Ishi kuma me zai yi da Biro a cikin nan wajen? Ila mai da ko takarda ne? A ya biyar nake so. Maza ban wani biran. Dole ka bari. Wallahi zan bada maka. Wallahi zan maka bayanin in gaba da yanda suke. Me ya kamata kai yanzu? In Allah mai ne ta jiran su. Shine aiki na kawai. A'a. Ka tsaya ya gaya ma komai da komai ka rubuta. Ina jiran ka ka turo min. Domin kuwa mu she za mu je da daren nan. Maza yanzu nan ka fara. Maza ku fito. Mu je mu ka matsi nan nan. Ɗan sandan da aka kwamishi a daren shekaran jiya. Yanzu aka sun fito kuma sun shiga aiki ka'in da na'in. Kira shi waya. Me? Kai kira shi waya. Ya kai. 97769. Wannan lamba waya kace. 8333282. Ai ai ji wannan lamba gidan kace. Daga wato ta koyi lampinci. Kana layi mai lamba 12 unguwa drift kuma ga din ga kasance mai wayo. Ofishin da kake aiki. Kana aiki ne a gambanin zanen gine-gine kuma aikin safiya kake. Duk lokacin da ka fito daga ofishin ku ga tashi kana tsayawa a Habati hotel ka tsaya ka shashayya nan. Babur din ka kashe shi 650,000. Baka ji girgiza ba ne lokacin da na fara baka direction ka. Da ba zan ga fuskanta abin da nake nufi. Shege ka ne kawai ban sanyi lokaci guda shi yasa kai nake daga magafa. Saboda an ce mu kai nan ka zama maraya. Ka fuskanta. Kana da babba alaka da wannan ƴan makwabtan gidan naku. Ita ma wannan da kanta ban so kwamushe ta bane ba da tare na sace ta sannan na san ahalinka wayanda suka kasance ma yan uwa ga mahaifanka kuma suna matukar ji da kai sosai kuma sannan ka sani ba wai karfi na ne ka bu ba sai surutun bayani naka da Allah ba na bukatar bayanin ka aikatawa za kai hatta mahaifinka na riga na san kowane ne shi menene shi sunan unguwarku da layin da mahaifinka yake kasuwanci da kuma inda yan uwanka suke babu wanda ban sani ba wurin zaman ka wurin zaman abokananka da kuma wurin zaman danginka lambar gidanku da kuma sunan ahalinku babu wanda ban sani ba kaina na san abokananka wanda kake rayuwa da su na san yanzu zaka baka zauna Pakistan kana kasar India duk wasu masu mara maka baya da kuma waɗanda kuke gudanar da harkallar ta'addancinku hatta mota da kuke gudanar da ta'addanci da ita ina da masaniya kan ta kuma na san wurin ajiye ta kada ka manta da unguwar da iyayenka suke zaune da kuma wayanda abokananka suke zaune idan kai wasa tabbas abin zai koma kansu kai mamakin wannan bayanin ne ina so ka daina tantama akai ba iya wannan ba kafin na san ka sai na san bayanai akan ka duk wani sirrin ka na sani wai ba kai mamaki bane yanda na gano sirrin ka na tada bam a cikin al'umma
kenan kada kai mamakin sanin bayani akan ka. Yanzu kuma baka san ina nake ba. Ba na bukatar sa, kai ne za ka kawo min kanka inda nake. Sanin bayani akan ka halin yanzu shine abin da ya fi min komai sauki. Abinda baka sani ba. Yanzu ka yan sanda sun farmaki yankin ku. Nanwa, an ce mun yan sanda sun shigo wannan yankin. Kuma nan ne kai tsaye suka tankaro. Da kyau, bayananka gaskiya ne. Gaskiya na yadda kai da mai matukar basira ne. Da na yi niyyar ko ta linga ga janyo ra'ayinka. Domin ka zo ka dai da mu yanzu ina lokaci ya gure. Shege ka zan yi. Ni fi matsala ta da kai kenan. Yawan yin haushi. Ka ji tsaye ka kawai. Ke yi aka ne na ganki a nan wurin? Tun ɗazu nake jiran ka. Baba ne yake neman ka. Mene ne? Ya dai, wannan shine mutumin da ana take da baikonta ya ce yana son ta. Shine mana mara kunyar. To ai na ga babu wata matsala, yaron kuma mai basira ne ba. Haka ne kawu, ba gani sun dace sosai ba? Kun faɗi daidai. Gaskiya fa yaron fa yana da matuƙar basira, sannan kuma ya haɗu. Sai dai, wai shi kai tsaya kansa ya kulle shi ne ya faɗa kuma tsakiyar mutane. Wannan shine rashin kullewa kai a tsakiyar iyayenta ya ce yana son ta? Oho ba, to me yi wa ku tsaya yi a lokacin? Kawai ku ɗaura musu aure a lokacin ya tafi da ita. Ka ji wani yana neman janyo min ruwa. To menene? Ba komai. Gaskiya ka faɗi gaskiya. Abin zai yi matuƙar yi. Na gode. Shikenan kawai. Amma, baba, yanzu kamata ya yi ku yanke shawara. Menene za a fara? Yadi yaya, ka shirya ko? Kware kuwa, za mu iya farawa. Ka ji shi, kamar ya ku fara. Mu ne ya kamata a ce mun fara ba ku ba. Ko ba haka ba ne? Mu je zuwa. To mu je to. Bai ko za a fara yi. Faɗa mana, nawa kake so a baka sadaki? 80,000. Hakan yayi? Hakan yayi mana. Iya haka zaka ansa? Babu wani abu? Hakan ma, saboda tana buƙatar wasu abubuwan shi yasa. To ya, ke kin amince da hakan? Yanzu ya faɗa mana, da yaushe ne za a fara shirye-shiryen biki? Ai ku za ku yanke. Ku da yaushe aka sa maya ma? Kenan nan da sati ɗaya za mu saka ku kuma biyu. Dama na sani. Kaji, rufe mana baki. Yanzu dai wasu tambayoyi da zamu yi maka mun riga da mun gama. Faɗa min dana, wannan haɗin yayi maka? Anti, yayi mun mana. ƴar uwa, ai ba sai kin tambaye shi ba ko? Ba haka bane. Ya kamata mu ji ta bakin sa. Kawai mu tabbatar ne. Kana ji? Sai ka tambaye shi. Yaro, kana da iyaye ba? Iyaye na sun mutu. To kuma ga mun, da su waye kai ka da su? Gwamnatin su mana. Ba kai kuwa. Ta yaya hakan zata yi kenan? Dan lokacin shiru. Na tabbata komai ya tashi dole ne sai sun nemi shirin gidan. Haba kai kuwa tambaye ki biya ba kawai zaka yi masa. Haka ne. Kai, ka shirya ba. Idan ban shirya ba, ai bazan ma ce ina son ta ba kawo. Ai a shirye nake ni ko da yaushe. In ka tambaye ta ma zata faɗa maka. To ya dai? Ka taba zuwa yawo da ita ne? Sosai ma kawo. Mene? Wato yawo kake koya wa yarinya ta mu? Ina, ba za mu taba yadda ba. Gaskiya ne, auren nan ba zai yiwu ba. Tun kafin ai aure, ka fara yin yawo da ita? Kai ina wannan kwata-kwata ma bai dace da ita ba fa. Bada masa, na gaya masa yi. Ta matar sarki ce, sai gidan da ake martabawa. Shi ko kuma mota ma baya da. Ba sai ka ce wata ragwal kuma. Sai walawar ta ka kuma ta yi yawa yi. Faɗa mana mun aura ba ya ce za ka yi to. Faɗa mana, saurara ka fa muke yi. Sauri lokaci yana ƙurewa fa. Da fa kai ake. Kai ya ne ka zauna mana. Sai me kenan? Tunda kuke kun taba jin wani abu ya shiga tsakaninmu da ita? Fita yawo da mace ba shine yake tabbatar da cewa wani abin suke yi idan sun fita ba. Duk kuma tunda nake da ita, babu abin da ya taba shiga tsakaninmu. Idan da haka ne burina, ba zan aure ta ba. Za ku zo ku iske abin da ba ku san gani ne. Kuma na tabbata sai dai ku yi hakuri. Mun bi ki faɗa ne haka? Tabbas abin da nake faɗa muku gaskiya ne. Tunda nake a rayuwata ban taba yin soyayya da wata in ba ita ba. Tun kafin rasa iyayena muke tare da ita. Da tun wannan lokacin ba ku san me ke faruwa ba, hakan ba shine burina ba. Kamar yadda kuka zo ka sani a gaba kuke min tambayoyi, na amsa tambayoyinku. Ban ɓoye muku komai ba kuma na faɗa muku gaskiya abin da ke zuciyata. Amma na fahimce ku, ko kuma na ku tsarin soyayya ne idan namiji baya fita da mace sai a ce ba soyayya suke yi ba ko me? Abai bai kuka fahimci abin na ba. Gabaki ɗaya kuna so ku ce min auren zumunciya kan ku ba tare da soyayya ba. Ita kuma soyayya tana buƙatar ku fahimci junanku. Kowa ya san halin kowa. To shine soyayyar ku za ta ɗore ta je inda ba kwa tunani. Tun farko akan muka fara yi ni da ita. Kafin yanzu da na fara muradin aurenta. Kawo kai ma soyayya kuka yi ne ko me? Faɗa mun mana. Ina gaba ɗaya in ga. Darajar soyayya ita ce ka san wanda yake son ka. Sannan ka san wata irin soyayya kai ma za ka yi masa. Ka fahimci abin da baya so. Kuma hakan baya taɓa faruwa. Face ka zauna da masoyayyarka ka san irin halin da take ciki. Wannan ita ce soyayya kai ma ka fara ta haka. Me? Ba fara kai nake ba. Shawara nake baka kana ji. Ku ringa yi kuna dafe kwanciyar ku domin idan na yi zafi fa mari nake yi.
Shikenan, na san gaba ɗaya yanzu kun fahimci me tsakanin mu ni da ita. Ko ba gaba, nake shawara ya rage ina ku. Ni da shi da nake koyon shin aure ta. Kawu, shawara nake ba kawu idan yakka za ta yi aure, ka bari ta zaba miji da kanta shine yafi. Ga ku dai ahli, ba su cike da farin ciki da kuma ni'ima. Ke, in mi goma lemon sha, yawon baki na ya tsaya. Kaga ya ya. Kai na, kawu. Baba. Eske ai ne ya ku sosai. Hello. Kana ina ne? Wata irin tambaya ce haka? Ina gida mana. Menene? Oh. Ina tambaye ki kina fama yin min hamma. Bacci na kasa yi. To ni na hana ki baccin? Kawai. Menene? Me ka sani in ba tunanin ka ba. Gaba ɗaya shine ya hana ni bacci tun ɗazu. Oh. Wai tunani na hana ki bacci. Shine kika samu ka fito cikin daren nan. Ce nake ba za ka fito ba sai naga ka zo. Ni ma ho baccin na kasa. Kai ma ka sani ai babu yadda zan iya yin bacci. Baba tunanin ki ne yana da bacci ba. Ki gane mana da Allah. Ni abun bauta. Washo ne wani irin baudadde ne. Wai ba zai taba gane abin da nake nufi ba. Yalla bai kana da suriya got? Ina banda wannan madam. Komniya fa. Shi ma babu. To kenan ma babu akwai chakus. Eh to akwai chaku. Shi kadai yake. To ai kenan madam. Ka bashi ko? Ai shi nan. Me kake kallo ne? Gani na ya ce kawai ya chaku nake da ita tace kawai a bata. Amma mata kace ko yalla bai. To da ruwanka ciki? Ah babu ruwana. Ina so ka daina kallon matar da bata ka ba ka gani. Me yalla bai? Ita din mata ta ce sai me kenan? Ke kuma daga shan alewa? Har ki fara bata bakin ki? Shayi. Wani alewa ka? To mu tafi mana. Ba komai. Me yasa kika tsaya? Na ce ma ba komai. Ki faɗa min gaskiya. Zo mu tafi kawai. Ke. Dama kawai ganin ka nake buƙata in yi shikenan. Idan ina kallon fuskar ka, sai in dinga jin wani sabon abu. Kina so ki ce mani idan kika kalle ni wani abin kike gani? Ba iya haka ba, ma canza min kake. Ba iya ni ba. Ni ma canza min kike. Sai na ji ne a wata sabuwar duniya. Ya dai, ka yi mamakin kiranka da ni ba. Menene? Wani kyakkyawan labari da ke so na baka. Yanzu da kanka ne zaka je ka dasa wannan bama-baman. Ba za ni ba. Zaka je. Ba zan je ba na ce ma. Na ce zaka, domin ya zama wajibi ne, saboda kana son ceton al'umma. Ka ce. Ba ka yadda ba ne. Na gaya maka. A yanzu ina kaso zamani. Kuma wajen yana da girma. Sai me kuma? Ga wajen ya tara jama'u da yawa. Ga shi na saka bindiga ta a aljihuna na dama. Lokaci guda za ka ji ƙarajin mutuwa na tashi, ina tare da mutane. Ga 'yan mata, ga kuma maza a ciki. Ga 'yan ƙananan yara. Don na ga yaran ma sun ɗan fi yawa. Saboda yawan mutanen gurin ma ba ka bambanta na ɓangaren hagunka ne ko kuma na damanka ne, wanne ne suka fi wani yawa. Shi ka cikin sauƙi ba tare da kowa ya gane ba. Na san har yanzu ba ka yadda ba. Ya kamata ko kaɗan ne. Na da nuna maka. Kai! Barka madam. Barkanka dai. Kina ɗan yawan zuwa nan ne? Menene abin da kika buso a cikin wannan waje? Wai, baba, baba! Kai! Ya dai! Daga shege wani tsohon mutum wanda rayuwarsa ma ta zo ƙarshe, gaba ɗaya za ka bukata da hankalinka. To idan ba ka so kowa ya mutu, ka tafi ka, ka je, ka dasa bama-baman. Barka yarinya. Barka dai kawu. Kin yi matuƙar addu'a. Na gode kawu. Sai ne kawu, barka. Barka kawu. Kai, yarinya ce fa. Eh, gwarai na san da haka. Kada ka yi mata komai fa. To za ka je ne koko. Kai. Mutum ka je ka dasa, zan gyale ka. Ba zan je ba. Kuma kada ka kuskura kai mata wani abu. Kin yi matuƙar sa. Maza ka je babban titi ka ce zan gaya ma yadda tsarin yake. Shikenan, zan je in saka. Mun ji da. Shikenan. Baby.
Sai an jima. Sai an jima. Kai, kai wani irin mutum ne? Mene ne ta baka sheke ta? Rufe mun baki. Idan baka je ba, kowa ga zan mai. Maza kai sauri. Ya zan bullo abin nan. Ta ina zan bullo masa? Ta ina zan bullo wannan abin ne? Yes. Hello. Yawa kina ji na kina da ne yanzu? Ina gida mana. Yawa, yi mana gida ofishin ya sanna. Yi mana yanzu na kiji. Ha, shikenan. Hello. Na ƙara so wurin yanzu. Da kyau, kana kallon danja tsakiyar didi ba? Ina kallon sa. Yanzu danja za ta bada hannu. Duk bayan mintuna biyu take canjawa. Guri ne mai tarin jama'a. Kuma hanyar nan manyan motoci na wucewa. Ƙanana. Abu babur maza ka ciro abin da yake cikin wannan kwalin kanaji kaje a tsakiyar titin sai kai maza ka bar nan ka da koni albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa kasir gumi kuma kasaitaccen fim din nan da kuka dade kuna jiran fitowarsa wato bakon yanayi muna masu farin ciki sanar da ku cewa yanzu ne sa ta zo kusa za a haska wannan fim a ShopRite Cinema da ke Kano a ranar 10 ga watan Mayu na wannan shekara wanda ya yi daidai da 7 ga watan Ramadan wato cikin azumi kenan mun zaɓa muku wannan lokaci ne domin mu taya ku murnar shigowar watan Ramadana da wannan ƙasaitaccen fim da ba ku taɓa ganin irinsa ba saboda fim ne da aka kalli yanayin da wannan ƙasar tamu take ciki a wannan lokaci aka yi shi daidai da wannan lokaci Bana cin amana. Bana rashin gaskiya, kuma bana karya alƙawari. Sannan na yi muku alƙawari dukkanku. A cikin wannan kwanaki guda uku, kowanne a cikinku zai zama miliyoniya. Bakon yanayi. Bakon yanayi daga Sultan Film Factory. Suke jirgi ya daga a tashi bashi a babo na yanayi babu ga wanda za a suke jirgi ya daga a tashi bashi kuma a yau nake so a dauko min ita na rantse ma da Allah kuma ya kwanta hannun kai ta ba suna sare shi idan ne mana gargama Kai abin da zai faru ne. Da fatan ba za ku saki a baku labari ba. Kada ku manta da lokacin. Bakwai ga watan azumi. Sannan kuma za mu sake shi a kasuwa da ƙaramar sallah domin taya ku murnar shagalin sallah da shi. Da fatan kowannen ku zai zo kasuwa ya sayi nasa kwafin ba ya tsaya a tura masa a waya ba sai kun zo. Ko? Gannan na ƙarasa gurin. Na gode Rani.
Na san yanzu kana kallo na. Kaje ba. Zumurin me kake yi ne? Ka tsaya ka saurari labarai mana. Za ga abin da ya faru. Yanzu haka an samu rahotanni daga majiya mai karfi cewa shugaban waɗanda suke da sabama bamai a cikin kasar nan an gano ko wane ne shi. Ya kasance shararren dan ta'adda wanda ya dade yana sheke-sheken mutane. Yanzu haka yan sanda suna bincike akan gano inda yake. Ya kai ne, ka ji labarai ko? Adadin mutane nawa ne suka mutu ko kuma zuciyoyi? Ina! Na cika maka aikin ka. Amma ta bai-bai. Fere bakin ka ka faɗa min cewa ni mai matukar basira ne. Ka riga ka can fakan. Kuma hakan ya zama gaskiya. Ka dan ma ka fara gani fa daga ciki. Da akwai ci gaba, sai ka tattara ka koma. Ina nan zuwa gare ka. Wai shi! Ina ne sama da rashina. Dole sai na gano waye muna bukin sa.